asibitin gyara maza da mata, asibitin Babangida S Naira, likitan mata inda ake gyara uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida, inda ake gyara sunna annabi. Wato akwai wani sabon sirri wanda ake ce ma gago, na maza ne wanda zai sa ka ji garau, ya ƙara ma ƙarfi sosai da kuzari, ka gamsar da uwar gida yadda ya dace. Sannan akwai na basir, shi ma waɗanda suke da matsalolin yanan basir. Sannan ne akwai na nono wanda yake ƙara wa mace girman nono, akwai na ɗuwawu, akwai na tumbi, akwai na gashi, akwai na mallaka, akwai na kare tseri da sauransu, har na rariya hannu akwai waɗanda komai suka rika ya lalace. Akwai magunguna iri-iri daban-daban waɗanda ake gyara amarya, uwar gida, 'yan mata da zaurawa. Ga su kan mara can ga sakannin ya tsari can. Akwai abubuwa sosai uwar gida, amarya, 'yan mata ko zaurawa. Ku nemi Babangida S Naira 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89. Sai kun zo daga kamfanin Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Masu sayan ɗaiɗai ko masu sari za su iya tuntuɓar mu.